wani kawai yau so yake a ce shi chairman din local government, kawai shi shine cutarsa. Wani so yake a ce dole sai ya kai matsayin director, wani burinsa a ce shi gwamna ne, wani a ce shi a dole sai ya zama shugaban kasa, kuma in ya tashi maimaita da yake halal da yake haram sai ya maimaita. To wannan kuma yana cutar da kasa, irin abin da Fir'auna yake. Kaji cewa so kake kowa ya zo kasa da kai, kuma wannan shine yake cutar da 'yan Najeriya a halin yanzu. Idan mutum ya hau kan mulki, kudin ku zai ringa sacewa, yana sacewa zai tara, in zaɓe zo sai ya dawo muku da shi. Amma ko kuma saboda wasu daga ciki ba su da basira, idan ya baka ka karba, to ya ce dole sai ka zaɓe shi. Ba da shi dole sai ka zaɓe shi. Shi yasa talakawa suna daga cikin mutanen da suke taimaka a samar da shugabanci wanda ba na gari ba. Ba na gari ba. Shi yasa duk shugaban da ya zo sai mana abin da ya ga dama. Yanzu ka dubi gwamnatin da muke ciki a yanzu. Kullum fa za a ga daga wannan wahala sai wannan, daga wannan sai wannan. Ranar farko da aka rantsar, ranar ne aka janye subsidy. Wannan subsidin ya jefa talakawa a cikin bala'i da musiba. Amma waɗanda suke da madafun iko, wannan kuma ya ƙara musu samun kuɗi da samun abin da za su ɗauka in suna da wannan niyyar. Wataƙila shugabannin Najeriya suna baƙin ciki da su ga talakansu yana rayuwa mai sauƙi. Kawai abin da suke buƙata shine kullum talakan ya ta shan wahala. Tayu suna duba yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, da irin yadda talakawan ƙasashen suke jin daɗi, su kuma suna baƙin ciki nasu talakawan su zama haka. Idan ku haka zuciyar shugabanninmu suke, to birrika sun fi su daraja, sun fi su kima. Wannan shine abin da ya faru. Talakawa na shan wahala, su suna jin daɗi. Dala aka zo aka cire mata tallafi, nan ma a ƙara shiga wahala. Kaza aka cire mai tallafi, nan ma a ƙara shiga wahala. Sai ga yanzu an zo za a sa wani tax, wani dama tun da aka fito da tax reform bill din, mu muka ringa ya ƙasa. Dalilin abin da ya sa muka yaƙe shi, mun karanta abin da expert a cikin jami'o'i suka rubuta. Cewa za a samu matsala kaza, za a samu matsala kaza. Kuma an banda Najeriya, wai ina shugaba shi kadai zai ga cewa wannan abin shine ya dace, dan shi yayi masa mutane wajen miliyan 200 bai musu ba, kace dole sai an yi. Wannan yana da alaka da an san ba za mu yi abin da ya dace ba. Abin da ya dace shine kada mu wani rigima, kar mu wani tashin hankali. Ai Allah ya sa dai lokacin nan shekara 4 ce, to Allah kai mu cikon shekara ta 4. Sai kowa ya wasa ƙuri'arsa, a zo a yi voting, duk wanda ya takura mana out. Da muna iya yin wannan, wallahi da ba za su takura mana ba. Wani sai zai ce magudi za a, ai magudi ana yi ne idan an samu cewa wannan ya samu 55, wannan ya samu 45%. To anan ne za a iya magudin wannan 10%. Amma kun ci 80%, shi abin da ya samu 20% ne, ta za a yi magudin wannan. Ba za a yi wannan ba. Ba za a yi wannan ba. Kai abin da za mu yi na addu'a ma, cewa ya Ubangiji duk wanda ya takura mana Allah takura masa. Duk wanda ya samu a musiba Allah sa shi wacce ta buta mu. Allah ka tankubar da mulkinsa, Allah ka hana shi yadda zai yi. Wannan ma ba za mu iya tashi cikin dare biyu ba. Shi sa kullum sai dai a samu a cikin wahala, kullum a samu a cikin tashin hankali, shikenan magana ta wuce. Kuma babbar cutar mu ta biyu shine, wato ita Najeriya kowa da farashinsa. A Najeriya har gwamna yana da farashi, har senator yana da farashi, har reps suna da farashi, kowa yana da farashi. In ka ba wannan 1000 bai karba ba, kila in ka ba shi 10 karba zai. In bai karbi 10 ka ba shi 100, kila sai karbe ma abin da kake so. In bai karbi 100 ba, kana ba shi miliyan 10 zai ma. Babu aqida, babu jin cewa ni ina kokarin na ento jama'a. Muku sani Allah sai ya tambaye ku. Duk wanda ka je ka zabe shi ba dan ya cancanta ba, ka taimake shi ya kai gaci dan yana dan unguwarku, ko yana dan uwanka, ko yana cikin jama'ar da kake so, ko yana cikin fatin ku, ko a masallaci dai kuke sallah, ko dan unguwarku ne, ka zabe shi akan wannan, wallahi tallahi Allah ba zai baka ba. Abinda ake dubawa credibility da competency ake dubawa. Wannan yana da credibility, he is competent, to sai a zabe shi. Sai a zabe shi. Abu Dhanil al-Ghifari fa ya je ce da manzo Allah sallama, ni ma dan samu wani abu na mukami ka bani. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce kuma ka sani, wato shi wannan mulkin a ranar alkiyama
yace innaha amana, shi mulki amana ne. Wa yawmal qiyamati khizyun wa nadama, amma a ranar alkiyama tabewa ne da cizon dan yatsa. Yake da haka ba za ka iya ba. To san zuciyar mu shi jefa mahalin da muke ciki. In kai magana to kuma ana da hanyoyi biyu da za a bi da kai. Ko dai a intimidating ka, a kama ka, a ma tambayoyi, a razana ka. In kuma ba wannan mai kila dauko dan su makude da baka taba rikewa ba a baka. Amma kuma a daidai wannan lokacin kana sayar da lahirarka. Kai abu ɗaya zaka sa a zuciyarka, wallahi duk ran da Allah ya zaka mutu ranar zaka mutu. Duk ran da Allah bai ranar mutuwa ka bace ba za ka mutu ba. Ba wani shugaba da isa ya kashe ka. Ba wani dalili da ya saka bar duniya. Talakawa dole ne su kwaci yancin su ta hanyar addu'a, ta hanyar bin hanyoyin da ba saba shari'a ba. Amma bai kamata mu folding arms mu kawai mu zauna saboda waɗansu mu suna iya cin abinci mu kyale waɗanda ba sa iya ci, saboda waɗansu mu suna iya sa sutura mu kyale waɗanda ba sa sawa. Waɗannan shugabannin da ke gari namu wallahi ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da jin kai mafi yawansu, ba za su taɓa dawowa baya ba. Duk abin da suka tsara yake da mafitarsu, abin da za su gaya muku an yi duk abin da za ku yi. To dama ku ai rauna ne, ba ku da abin da za ku yi. Abin da za ku iya shine na farko ku tashi cikin dare ku yi sallah, ku yi addu'a, ku roki Allah ya kawo muku da duk wani azalimi. Abu na biyu shine a shirya ranar zabe, lalle a zaɓi mutanen da su ne suka cancanta. In ba mu wannan ba to muna da matsala. Kuma wajibin malamai ne. Al'umman nan da kuke gani wallahi ba wanda yake iya yi mata magana ta ji sai malami. Saboda babu aminci tsakanin al'ummar talakawa da shugabanni. Babu amana tsakaninsu da duk wani elite da mai mulkin da ko na yanzu. Talaka duk sai da su ba. Wanda talaka suka yi da su ne malamai. Wannan shi yasa a 2023 malamai suka tallatar da muslim sai mutane suka karba. To kaga yanzu tunda muslim bata biya mutane bukata ba, to ya kamata malamai su fito su ji tsoron Allah, su yi mutane bayani dalla alal akalli dan su kubutar da kansu, dan a gane cewa wancan karan ba da son zuciya suka yi ba. Da haka tunda basu ga abin da ya dace ba, to lalle wajibi ne a zo a yi abin da ya dace. Wallahi al'umma mu tana cikin bala'i. Yanzu ka duba haka kawai fa daga America aka kawo mana hari. Me muka yi? In yan ta'adda ne a je dajin Sambisa mana, shine baya shigowa. In yan ta'adda ne a je cikin jeji mana, sai a je wani gari a harba ko bai samu wani ba, wannan daidai ne, wannan ba daidai bane. Sai a je kan hanya a sa bomb, wannan daidai ne. Sannan kuma shugabannin ku fito su ce wai da haɗin bakin su aka kawo wannan harin. Kuma dai kun san abin da ke faruwa a duniya, wallahi wata sai a samu wani masallacin juma'a a harba mai bomb a ce kuskure. Duk mutane ciki su mutu a ce kuskure. A ce ba na aka yi niyyar kaiwa ba. Amma mun kasa voicing out mu fito mu ce mu yadda ba. Haka za a ringa kashe mu. Duk kashe-kashen da ya ga an mana wallahi makirci. Amma da Boko Haram ya tafi da mutane da yawa. Ga banditiri, ga kidnapping ya tafi da mutane da yawa. Da wasu lakurawa an kirkiro su. Ga rikicin da ba an hada mana. Ga yara a unguwa da suke haura gida ɗaukan babur ko ɗaukan waya. In suka same ka daidai suka sheka. A cikin wannan bala'in muke ba. Ranar Lahadi na taho daga na je ɗaurin ƙwarar rijiyar lemu na taho. Daidai kofar Dawanau an samu hold da yawa, kawai sai ga yara sun fito da addina da makami suna kwatan waya. Da ranar Allah 12 karfe 1 in ka zo ka daga glass din motar ka sauke za su fasa shi kuma sai ka ba su wayar. Shikenan mu ba dama mu abin da muke so wanda shari'a bata hana mu ba, ko ina insecurity ko ba a damu ba. Yayin uwa mu dage da addu'a, mu koma ga Allah. Wannan shine zai taimaka mana. Amma shugabannin mu ku taba tunanin za su tausaya mana. Duk wanda yazo zai karbi mukami zai karba ne dan ya tara kuɗi ya je ya ci gaba da jin rayuwa a cikin jin daɗi. Ko zai tara kuɗin nan ta hanyar halali ko ta hanyar haramu. Ko iya aikin sa ya sa bashi kuɗin ko kuma ya ringa hadawa da sace-sace su halaka mutane. Mutum ya sace biliyan 100, wani ya sace trillion. Wanda trillion din nan yanzu in ka kawo ta a rijiyar zaki kace ayyuka zakai na rayi al'umma a cikin unguguma gaba ɗaya trillion fa. Wallahi ko a Kano aka kashe trillion sai an sa an kashe kuɗi. Trillion fa. Biliyan 1000 ba. Amma mutum da ya sace dan Allah yaushe zai kashe su? Ina ga shekarar da zai kashe su? Saboda tsabagen rashin hankali da hauka da rashin mutunci. Kawai ka sace kamar da sunaka. Sun lalata makarantunmu. Sun je suna kai yayin soja su karatu.
sun lalata asibitocinmu, sun rashin lafiya ta same su tafi waje. Waɗansu hatta chocolate da ake sha ake tanɗa ba fa anan suke siya ba, sai sun je Ingila ko America suke siyo, ko ba da kuɗin da iyayensu suka bin musu gado ba, ba da kuɗin noma ba, ba da kuɗin kasuwanci ba, ba da kuɗin kwadago ba, a'a da kuɗin da ake amfani da biro a ɗauke a mayar da talakawa cikin musiba da bala'i. Wannan yace rayuwar da muke. Da haka dole wannan abu akwai takaici, akwai ciwo. Ka je asibitoci ga yadda mutane kawai zama suke asibiti amma ba su da kuɗin da za a yi musu magani. Ka je ka ga yadda yara ba sa zuwa makaranta. Nan kuna gani elite ne a nan gurin, aksarin wanda suke cikin rijiyar zaki da ɗorayi babba mutane da suke da rufin asiri. Ka tafi waɗansu unguwanni can daga baya kaga mutum yana da 'ya'ya 10, 'ya'ya 7 amma ba ɗaya da yake iya zuwa makaranta. Babu ɗaya da yake zuwa makaranta. In kana ɗan taimakon 2,000, 3,000 to duk wani ma in ya samu katin asibiti kai zai kawo gidanka. Halin da muke ciki kenan. Yanzu ba za mu tausaya kanmu ba, in su bu tausaya mana ba, ba za mu yi abin da ya dace ba, in su bu su mana abin da ya dace ba. Kan mu rigima, kan mu tashi hankali, amma mu yi abin da ya kamata. Lallai mu yi abin da ya kamata. Wannan ƙuri'ar da kake gani da ta limamin Juma'a da ɗan iska ɗan shaye-shaye kan titi duk guda ɗaya ce. Duk ɗaya ce. Da haka sai mu fito da yawa. We voting out, duk wanda muke son voting out, kar ka dole wanda zai ga kai rigima ko tashin hankali, kar kai wannan, amma mu yi abin da ya dace. Su kuma shugabannin mu roƙa musu shari'a, in ba masu shari'a bane Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ya kawo mana da su, ya kawo mana wanda za su tausaya mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu lada a cikin musiba da bala'in da aka samu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, ya ba mu mafita. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da' ad-din واهم عودة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Muna roƙon Allah ta'ala ya malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.